Ke na fitar ko a soyayyar ki nake nema, usulmi na yarda da ke yarda da ni soyayya zan miki gata. Ali da kama ni dai sun fi nufa na gudun lamarin hannu na karke ta da mutane kar da kabar na a rana. Na yi dubun nazari kan so baki da alfahari, so shi ne ra'ayi ne kuma naki nake kudiri. To rike alkawari kan rake bandi ne yau gari, wasu ne ina same ki bani da sauran tarayya na mata. Take ana rabin wani zai koka fara ma na sanar soyayyar da nake miki in cire shakka da ke magayi ya nuna mini san ki mafi albarka. Ina yi rashi ba maka wasu ne zai zama ajalina. Ni kuwa kun ga fanawa gwani na yi rukun sasu to ku ji kadda ku rabu da ni ba sauran abubuwan wacce take saka son ka ina mata nuni har ta bari mun haɗu dan haɗuwar mu ta zama ta bacin rana. Hawaye na sande na fita kaina na ni dace da wadda take sona fatan alkhairi.